Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanyar haka ne kawai za ka kasance da sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode masu sauraro. Yanzu muke samun labari mai girma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya naɗa sabon shugaban sojojin ƙasa na Najeriya Manjo Janar Faruk Yahaya domin ya maye gurbin marigayi Janar Ibrahim Attahiru Gadanga Busar Yaƙi. Kafin wannan matsayi, Manjo Janar Faruk Yahaya shine babban kwamandan runduna ta ɗaya na mayakan sojojin Najeriya, sannan shine babban kwamandan rundunar mayakan haɗin gwiwa da ke ƙalubalantar ayyukan ta'addanci a arewa maso gabashin Najeriya. Insha Allahu mai girma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ajiye ƙwarya akan gurbinta domin an ce Manjo Janar Faruk Yahaya jarumi ne ƙwararre a fagen yaƙi da ta'addanci kuma ɗan uwanmu ne musulmi. Muna roƙon Allah ya masa jagoranci, Allah ya sa shi ne sanadin kawo ƙarshen ta'addancin Boko Haram a doron duniya. Amin ya hayyu ya qayyimu. Idan yau ne farkon zuwan wannan tasha, muna so ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu masu tushe da inganci tare da asali za a sanar da ku kai tsaye. Mun gode da zuwa wannan tasha. Yanzu